Sarki Abbas, Sarki Abbas, Sarki Abbas, Sarki Abbas. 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 Sarki Abbas, Sarki Abbas, Sarki Abbas, Sarki, Sarki Abbas, Sarki Abbas, Sarki, Sarki mai dubin tarihi Abbas, adalin sarki, sarki mai imani ne, sarki Abbas na kirki, sarki Abbas. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wa la quwwata. Ya Allah, ya Allah. Wannan mummunan mafarki da na yi Allah ya sa ya zama alheri. Allah ka canza shi ya zama alheri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali innaka Hamidul Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان الله ka ji mafarkin da Allah shi taimake ka. Amma wannan mafarkin naka akwai ban mamaki kuma akwai alamun tambaya a cikinsa. Kaga wannan ya nuna mana addu'o'in da muke yi ana samun nasararsu. Alhamdulillah. Allah yana dab da saukar da ijaba a kansu. Tuni ma ina ji a jikina insha Allah in Allah ya yarda Umar zai dawo gidan nan. Allah ya sa haka. Da yardan Allah. Allah ya sa haka. Amma fa waziri, ni ina ji a jikina
Abin da ya faru da Umar akwai hannun wani daga cikin fadan nan tawa. Ranka ɗaya kace? Akwai hannun wani daga cikin fadan nan tawa wanda ya sanadiyan ɓacewan Umar. Saboda haka abin da nake so da kai, ka je ka yi bincike kuma mai tsanani, ka gano mana wake da hannu a ɓacewan Umar. Duk wanda ke da hannu a ɓacewan Umar, ka san ba za mu bar shi ba. Dan bai kamata mu zauna da mutum. Bai kamata mu zauna da makiya ba. Sani, kayan da na ta saka kayan masu tsada ne. Za mu ga yadda sarki zai kamanta gaskiya, ko zai yi gaskiya, zai yanke mata hukunci akan lokaci, ko ba zai yanke ba, wannan sai Allah. Ai dole a yanke mata hukunci kamar yadda ake yanke hukunci ma wasu. Gashi ko sarki yana matuƙar ƙaunar nana. Gaskiya ni bana tunanin zai kamanta gaskiya wajen yanke hukuncin abin da ƴarsa ta yi. Gashi dama haushinta na ke ji. Ni kuma burgen take don santa nake. Yusuf, ba sai na tambaye ka abin da yake damun ka ba, saboda wannan bakar al'adar da ake yankewa akan wanda ya sata, gaskiya hukuncin bai ba. Sai dai amma ina ga zai wuya a ce sarki ya yanke wannan hukuncin akan yarsa ta cikinsa. Nana ba ɓarauniya ba ce. Wallahi inda a ce akwai yanda zan yi in sace Nana in gudu da ita, da ba makawa wallahi sai na sace ta na gudu da ita. Dole ka shiga damuwa Yusuf, duk da cewar babu wani buƙatar shaida akan wannan zargin da ake yi tunda an riga an ga kayan a cikin kayanta. Ko tantama ba na yi, kayan nan sa mata a kai, amma ba komai, wata ran gaskiya za ta bayyana. Duk da cewa Ubangijinmu sarkin adalci ne akan kowa. To Yusuf, wace gaskiya? Babu wani sauran bayyanar gaskiya Yusuf, domin kuwa aikin gama ya riga ya gama, bakin alƙalami ya bushe. Baba? Nana? Sani? Yawa. Baba, yanzu ka yarda da abin da aka ce na aikata ni na yi? Baba, kakka yanke min hukunci, ba ni na aikata abin da ake faɗa ba, sharri aka yi min baba. Nana? Na'am baba. Ni na haife ki, kuma na san halinki, kuma ba a taɓa samun ki da wani laifi ko kuma kayan wani a hannunki ba. Saboda haka ki tabbatar tunda an samu wannan a hannunki, to hukuncin abin da ni nufi ya tabbata. Ni mutum ne mai gaskiya, mai aiwatar da ita. Saboda haka dole ne in aikin gaskiya zo, tabbas in yi aiki gaskiya. Kin gane? Yakwa. Saboda haka
ba gudu ba da baya. Wannan niyya da nayi ba zan fasa. A ga miki. Yakwa. Nana, ya haka ta faru. Mama kin yadda ni na ɗauki kayan nan? Nana, ban yadda ba kuma ba zan taɓa yadda ba. Ni mamaki nake ya aka ga kayan cikin kayan kidana. Mama suwaye suka kulla min wannan sharri? Suwaye? Kuma sun san irin azabar da aka tanada akan duk wanda aka kama shi ya dauka. Mama ba ni na dauki kayan nan ba. Ba ni bace. Kamar yadda kuka sani al'adu irin namu to wannan ranan kashe nana ne yau din nan wannan rana ne wanda zan yanke mu nana hukuncin kuma na kisa ku tabbatar da yau ne ranan da za a kashe nana kisa kuma ga bisa abubuwan da ta yi da aka same ta ɗauki kayan wata ta ɓoye saboda al'adunmu ya nuna mana cewar muddin aka same ka da kayan wani to tabbas hukunci ya hau kanka na kisa ko ya hau kanki saboda haka yau nana za ta bar duniya za a kashe nana a bisa abubuwan da ta yi kuma an tabbatar an sami nana da wannan abu yau za a kashe ta za fa a kashe nana yau za a kashe nana yawa ina kuke Yarima, ka je wajen sarkin malamai. To, ka gaya masa na yi mafarki akan Umar. to, Amma mafarkin ba mai kyau ba ne. Saboda haka ina bukatan ya buga hisabi ya gano mana wake da hannu akan ɓacewan Umar. Idan ya gano wanda ke da hannu, ya kama aiki akan shi wannan da ke da hannu ba tare da ɓata lokaci ba. to, ya mai martaba. Ka ji abin da na ce? Naji, Ko in ƙara maimaita maka? naji ya mai martaba. Ka je wajen sarkin malamai, ka ce mashi na yi mafarki akan Umar kuma mafarkin ba mai kyau ba ne. Ya buga hisabi ya gano wake da hannu a ɓacewan shi Umar. In ya gano, ya kama aiki ba ɓata lokaci. Mazakat. To,
amma kun ga wannan mafarki da mai martaba yi shi ne take ƙara nuna nasarar ganin yadda aka yi da umma. Saboda ka dole ne a yi bincike a gano da wani ne sake da hannu akan wannan lamarin. Ko ba kamar saboda haka dole ne a tsananta bincike kuma a yi shi cikin sirri domin ban kaɗo su wane ne suke da hannu a cikin wannan al'amari. Ko ba kamar maganar ta gaskiya ne ga Ladima, amma fa lamarin akwai ban mamaki a cikinsa. Na aika Ladima, Bahaushe ya ce da ɗan gari kan ci gari. Ko? Idan ɓarawo ya ɓata, ai ɓarawo ake sawa yi. Tunda ko har mai martaba ya ce mafarkin da ya yi dogare ya gani, sai a nemo sarkin dogare. Kira Mamuda magaji, wato lokacin na samu labarin cewa mu dawo an samu labarin batan Umar. Lamarin ne ya ban mamaki, sai da ni guda so uku kafin mu ƙaraso gurin nan. Magaji, ban yi mamakin gagarumar kyautar da mai martaba ya sa akan wanda ya san wani abu daga cikin labarin Umar. Yadda mai martaba ke son Umar, taɓe shi. Ga ƙoshi ga kwanan yunwa, kai bari da yamma da ba nan ina tsoron hukuncin azabar da za mu sha ba, wallahi sai na fasa kwai kowa ya ciwa abubuwansa, aiki ya samu muka cika umarninsa. Mamuda baka da hankali, idan ka fasa kwannan mu ne za mu fi kowa shakan warinsa. Babu wani doka da ta ce wai Yarimu ne ya samu. Yarimu ba zai tafi mu shan wuya ba. Babu wata doka da ta ce wai Yarimu shi ne ya samu mutum ne aika-aikan nan. Yarima, akwai matsala a tattare da kai. Akwai matsala daga wurinka. Allah ga fatan nan matsala kuma. Ba zai yiwu ba. A matsayinka na babba, mai jiran gado, a ce ƙaninka ya ɓace ba tare da saninka ba. Ba zai yiwu ba. Wannan yana nuna cewa in ka hau sarauta akwai sakaci a tattare da kai. Gaskiya za a samu matsala. In dai haka kake da sakaci, akwai matsala. Tabbata ma da matsala kuma. Kwarai kuwa, to ya za a yi kanin ka ya bace baka da masaniya. A wannan babban matsala ne. Don abu da na gani a nan. Allah gafarta mana, na san na yi kuskure. Amma Allah gafarta mana, ya labarin Umar din yana nan a raye ko baya a raye? Ko ya mace? Labarin Umar yana nan a raye. Ko mu daɗe ko mu jima zai bayyana, amma yana nan a raye. Ni na gaya maka wannan. Sai da Allah gafarta. Kwarai kuwa. Zai dawo. Assalamu alaikum. Karima, Allah ya taimaki Galadima. Karima magajin sarki. Allah ya taimaki Galadima. Karima magajin sarki. Allah ya taimaki Galadima. To ya kokari. Ka da kai ne ta faka? Ai. To masha Allah. Ga shi ku karo a dini. Ga wani tindoro ne da kike da babu. To insha Allah. Bismillah.
abun godiya. Allah abun godiya. Yaya aka yi na menene na ba? Wajo, ciki na da aka yi ciki na. Ciki ka. Galadima ciki na, ni magana wannan. Ya? Yaya. Ciki na. Taimake ni ciki na. Cikin kan baya jikin ka ne? Ciki na. Me cikin na ciki na. Maganin buri karan magunawa. Wato sai nan kana son karagar malikanci. Ta kashe umar dan kawo karagar malikanci. Kariya kace karagar malikanci ta fi karfin ka. Kai kake son karagar malikanci? Ai ba kai kake son karagar malikanci. Karagar malikanci ta kullu ta fi karfin ka. Ba za ka hauka. Ina kai ta fi karfin ka. Sarki, sarki, sarki. Sarki, sarki, sarki. Sarki Abbas, Sarki Abbas. Sarki Abbas, Sarki Abbas. To kai ba kai da abinka ba? Kura na tafiya akan hanyarsa ya gana Sarki Abbas. To kai ba kai da abinka ba? Kura na tafiya akan hanyarsa ya gana kuma ya tsaya wasa? Sarki Abbas, Sarki Abbas, Sarki Abbas, Sarki Abbas. Daga nan zan tafi. Duk inda zuciyata ta ajiye ni. Sarki Abbas, Sarki Abbas, Sarki Abbas, Sarki Abbas. Yes, still on it. Action.